har yanzu ne aure. An da ƙawarta. Ban kai. Kan kina shanawa ki me ba dan Wai sharewa ta kawai nake a gidan. Sai abin da na ce wata malam. Kaga duniyar nan ta gama karewa. Duniyar nan ƙararriya ce. Duk abin da yake cikin ta ma ƙararre ne. Babu abin da ya rage wa duniyar nan yanzu. Sai ɗan kamar guntun ruwan da yake ƙarƙashin butar wanda yake alwala. Sanadin haka ne fa yasa na kamu da wata muguwar hatsabibiyar cuta, watan wadda likita ko malam ko boka ba zai taɓa iya yi min maganin ta ba, sai ke da na kamu da cutar domin. Kwantar da hankalinka, ka riga ka samu maganin cutar. Yanzu na zama abin wulakanta ke a cikin gidan nan bayan da ka tabbas a cikin gidan nan komai sai ke zo kira ma. Kawai ki warci kuɗi a hannun sirikin ki anti. Haba. Sai me? Dan na warci kuɗi a wurin saurayin ki ba ne ba mu fita ba ne? Antona ai sai ki zuba mun da mutunci. Iye, na ja an me da wani mutunci ya zube akan kuɗi. Kuma yanzu kuɗi su ne mutunci. Ka ga inin shiru ka ce da mun kai munafiki ne. Daman kawai ma suka zo ƙare musu kallo kake yi? Haka ke tantance kalar su. Misali ita da ya